Na'am. Ina so ka lissafa mana rawar shoki kala nawa muke da su. Akwai dannar shoki. Da wanne? Akwai bargon shoki. Da wanne? Iba shoki. Kai? Kwanton shoki. Ina so ka gwada wa masu kallo su ga yadda ake yin ta. Babban yaro. Dakata, wani gari ka je aka koya maka wannan rawar? Ba inda ban zagaya yawon duniya ba. Ka bani guri. To a gaskiya bata burge in kallo ba. A banza man kare. Adamu Zango ina so ka nuna wa Musa mai sana'a yadda ake rawa. Yawa. Adamu Zango saboda burge yan kallo da kai to ga wata gagarumar kyauta da suka baka. Sakarai. Kuma kai ma sai mun yi maganin ka. Kanka fa ka daina shiga fa abin da fa bai shafe ka ba fa ka